محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته اتحلى بس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Mandy, she go out for Utah, I do a quick call.
Ibagamana na ba ya jasukuna.
cikin su kodeji duka wani ne mala'ika ne ga ga mala'ika ji banna ta ga yi zagi su ko ayo eh ga ga mala'ika ji yake zagi su ko ayo nan mu da kazi hakika ji mo shi kafa kafa mu shi ba ta ga mone zo hakika ka mu ne ba ta ga mone zo de ga ne ga da na mu
Thank you.